أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وصحابه وسلم أجمعين ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد a jama'a assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuhu. ‘Yan uwa masu tarin albarka, yau ma cikin yardar Allah nake so zan yi mana cikakken bayanin wannan sirri mai tarin albarka sakamakon ganin sallah ya taho, kuma majorities fifu ba kowa ne ke da daman da yake da abin da zai hidiman sallah ba, kuma koda kana da shi ba lallai kana da wadatacce a hannunka wanda zai ishe ka ba tare da ka takure kanka ba. To wannan sirri ne wanda cikin ikon Allah alfarmar sayyidina Rasulillah idan ka yi shi za ka sami abin da za ka yi bukatunka da shi alfarmar sayyidina Rasulillah. Wannan sirrin za ka iya yin sa a duk lokacin da ka same shi, ba dole sai hidimar sallah ba. Wannan sirri ne mai ƙarfin gaske domin kore talauci da musifa da duk irin wani abu wanda za a kira wannan abun da buƙatuwa. To idan kai wannan sirrin alfarmar sayyidina Rasulullah, Allah tabaraka wa ta'ala zai hore maka. Idan mace ne da mijinta babu zaman lafiya, ki tsaya ki saurari yanda za ki wannan sirrin domin ki samu zaman lafiya da mijinki. Idan ɗan kasuwa ne babu ciniki, ka tsaya ka saurari yanda za ka yi wannan sirrin domin ka samu ciniki. Idan baka da sana'ar ma da za ka yi, to ka tsaya ka saurari wannan sirrin domin ka samu abin da za ka rufa wa kanka asiri, kama taimakawa da wani cikin yardar Allah. ‘Yan uwa masu tarin albarka, wannan sirri za ka yi yinsa da safe, za ka yi da daddare, za ka yi da rana. Za ka samu turarenka na jan miski, amma ana keɓancewa ne a sami gurin da babu hayaniya, babu surutun mutane, ka yi abinka cikin nutsuwa. Za ka yi alwala, sai ka yi sallah raka'a biyu, fatiha qul huwa bakwai, fatiha qul huwa bakwai, ai tahiyya ai sallama. Za ka yi istighfari cikin carbi, la ilaha illallah cikin carbi, salatu annabi cikin carbi. Sai ka samu turarenka na jan miski, sai ka shafa a hannunka da carbin da za ka yi wannan aiki. Idan ka yi haka sai ka sami kuɗinka. Idan ka sami kuɗi, idan so kake don ka samu jalabi ko kuma ka samu buɗi a kasuwa, to sai ka rubuta fatiha ƙafa ɗaya, amma ayoyi 6 ake rubuta a fatihan. Ba a rubuta iyaka na'budu wa iyaka nasta'in, ita kaɗai za ka tsallake. So sai ka sami, idan buɗi kake so, ma'ana ɗan kasuwa ne kai ko kuma kuɗin kake so ka san baka da kasuwanci, to sai ka sami ko da naira 100 ko 200 ko 500 ko 1000 sai ka saka a cikin rubutun. Idan ka wanke, sai ka yi wuridin fatiha ƙafa ɗaya ake yi. To idan ka yi wuridin wannan fatiha ƙafa ɗaya, ka fahimta za ka wanke rubutun ka saka kuɗin a ciki, amma babu iyaka na'budu wa iyaka nasta'in. Idan ka gama sai ka karanta fatiha ƙafa ɗaya. To idan ka zo iyaka na'budu wa iyaka nasta'in, sai ka karanta suratul yasin. Suratul yasin, duk aya ɗaya ta suratul yasin, kamar misali ka ce yasin wal qur'anil hakim, sai ka ce iyaka na'budu wa iyaka nasta'in, ala siratin mustaqim, iyaka na'budu wa iyaka nasta'in, ihdinas siratal ala siratal mustaqim, tanzilul azizur rahim, sai ka sake faɗin iyaka na'budu wa iyaka nasta'in. Haka za ka yi har sai ka kammala wannan suratul yasin din. Daga zarar ka gama, ɗan uwa mai albarka, za ka samu dabino. Kada mu manta, sai ka samu dabino mai kyau wanda ka tabbatar mai kyau ne, ba shi da tsutsa, sai ka bayar sadaka. Idan ka ba da wannan dabinon sadaka, cikin yardar Allah aikinka ya kammala. Bi iznillahi ta'ala za ka ga abin ban mamaki wajen samun biyan bukata. Idan macen ne kuma babu bukatar ta saka kuɗi a cikin wannan rubutun, ita ma dai kawai rubutun za a yi mata a wanke a bata ta sha, sai ta yi wannan wuridin na iyaka na'budu wa iyaka nasta'in, iyaka na'budu wa iyaka nasta'in. Ita babu suratul yasin, iyaka na'budu wa iyaka nasta'in shine wuridin da za ta yi. In Allah ya so yarda, shi kuma wuridin tana yin sa kamar 1111 ne. Alfarmar sayyidina Rasulullah
za ki ga abin mamaki wajen samun mallaka gurin mai gida. Wannan sirri mujarrabi ne. Idan har ka almajiranci kuma kake yi, kana so za ka yi wa mace aikin, to ka yi rubutun ka ba ta, kai kuma ka yi wuridin, amma duk sanda za a yi wuridin fa, ko ke za ki ko yi mata za ki, dole sai da turaren jan miski. Za ka shafa a hannayenka, za ka shafa a carbin da za ka yi wannan wuridi da shi. Haka ke ma za ki yi, cikin yardar Allah za a ga abin mamaki. Wannan sirri mujarrabi ne, kuma saboda wannan lokaci da muka ga ya taho, shi yasa muka ce bari mu kawo wannan sirri domin zai matuƙar taimakawa alfarmar Sayyidina Rasulullah. Ga waɗanda ba su gama fahimta ba ko ba su gama ganewa ba saboda ƙarancin lokaci, za a iya yi mana magana ta WhatsApp ko kuma a tura mana da text message domin neman ƙarin bayani. Mun gode. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. A sha ruwa lafiya. Allah tabaraka wa ta'ala ya karɓi ibadunmu, ya sa mu cikin bayan sauyan da ya yi musu rahama a cikin wannan wata, alfarmar Sayyidina Rasulullah. Haza wa salam.